Wannan me kace? Wannan batetiriya. Nan fa. Muceha. Ba haka ne ce. To ce. Ba haka ne ce. Battery. Battery. Oh battery. Battery. Kware kuwa. To amma naga tadin guda biyu. Babu ruwanka, wannan turanci ne. To. Wannan fa. Muceha. Ba fa turanci ne, ba Spanish bane ba. Much. Okay, much. Much. Okay, too much. To. Litatali. Little. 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 Fine. Kula. Kun gwa mu ana gwa mu turanci da kuma larabci kenan. Ai fulatanci. Fine, ban ce fine ba. Fine. Fine, kwaregon gaskiya ne. Alguri ta hama. Ina ka ta hama anan? Gashi. Ina ka ga ta hama anan? Daurin boye ne a tsakanin ta da haɗin nan da maɗin nan. Ikon Allah, kin ga Qur'ani ina daurin boye. Ga kuma shi kuma turan jikin da shi ma shi akwai daurin boye. Algorithm. Algorithm. Babu ta hama anan. Ai na gani wallahi. Maimaita. Algorithm. To. Wurin saka wadda waki kenan ko? Ci gaba. Ciye cikin. Chicken. Kware kuwa. Demagogic. So, ce da abin da ba abin da ka iya. Shine kawai.